sannan na biyu yana yarda da yin magani, na uku yana ƙaunar mai masa magani, na hudu da zai mutu da rashin lafiya ran da ya mutu da tattawa wannan cutar da zai kenan. Amma cutar zuciya ita kuma wanda yake dauke da ita baya yarda ya kamu, sannan ko baya yarda da yi mata magani, sannan ko baya son da mata magani, sannan ita kuma sai an mutu take tashi. A lokacin da ita zai gane kuma maganinta a duniya mutuwar ba ba da sai ya dangana da asibiti wanda shi ne wutar jahannama. To Allah ya raba mu da ita. To don haka ita Fatiha ta kunshi waraka na cututtukan zuciya. Duk da har cutar ta jiki Fatiha magani ce. Amma abin da zan magana a kansa yau na cutar jiki zuciya ɗin. Ko da ka yi ta zuciya rashin lafiyarta mabubbugarsa abu biyu ne rak, ko ce tushensa abu biyu ne rak. Na ɗaya shi ne fasadul ilmi, wato ɓaci na sani. Na ce ɓacin sani ba a nasa jahilci, in baka gane abu baka san shi bayan da za a yi daidai a cikinsa. Mutumin da bai taɓa zuwa wani gari ba a kai shi garin kuma a ce zai kai ka inda ake so, ba zai iya kai ka sau ba zai kai wani ba ka jahilci ya fi dare duhu. Tushe na biyu shi ne ɓacin aniya, manufa ta zama ɓatacciya ce. Waɗannan guda biyu su ne tushen rashin lafiya. To na farko fasadar ilmi ɗin nan shi ake kira abdalalu, dalal, fata. Mutum bai gane abu ba ya tafi a kai, to fata kenan. Mafi yawan abubuwan da suke faruwa a duniya suna faruwa ne dangane da jahilci. Amma idan Allah ya sa aka samu sani, shi kenan waraka ta shiga. Idan kuma aka zama ba a sani ba, kuma aka jahilci ba a sani ba, to kuma cutar ta fi illa. Mutum zama jahili kuma ya jahilci cewa shi jahili ne. Shi ne wata ran nake wani mai waka yake cewa kala maru da ke mai yawa. Wai jakin mai hikima wata rana ya faɗa, yace lau an safar da hauru da kuntar alkau. Da zamani zai yi adalci da ni ne zan hau wanda yake kora ni. Ce jaki saboda ne kace da kai za ka hau mai kora ka kuma zama shi ne, kuma shi ne a kai kake hawansa kana kora shi. Sai ce da ana ne jahilin basirun, ni jahili ne faran ɗaya, ni jaki ne na san jahili ne, shi kuma me ni jahili ne murakkabi, jahili ne kuma ya jahilci shi jahili. Wanda yake jahili ya jahilci shi jahili ne, to ba za a yi masa magani ba. In ka ce masa ba haka wasu ya ce ya fi ka sani, za ka ba zai gyaru ba. Don haka shi fata bisa jahilci zaman kansa yake. To sai kuma na biyu shi ne fata bisa son zuciya. Akwai ilimin amma manufar ba ta da kyau. Idan mutum ya aiki da ilimin, to abin da yake so na son zuciyarsa ba zai tabbata ba. So da ka sai take sanin sai abin da ransa yake so. To duk tushen lalata da lalacewa daga waɗannan biyu suke. Isa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a suratul Najm sai kore wa Annabi alaihi salamu waɗannan illa guda biyu. Inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Shi da yace ma dalla sahibukum, an uwan ko abokin ku bai fata ba. Ma'ana Annabi alaihi salamu babu larura da jahilci tare da shi a sanin Allah ko tafi da addini ko makamancinsa. Sannan wa magawa, sannan bai fata ba bisa ilimi, cewa ga sanin amma san zuciya ya sa an take sani. To da ka Annabi alaihi salamu akwai sani sannan kuma akwai aiki da sani. Idan haka da ya tashi alaihi salatu wassalamu lokacin da ya fi huɗuba mai tsawo tun sallar asuba
annabi alaihi yake hudu ba har sai da aka zo Allah. Idan mutum ya je gari baka san kowa ba, kana so ka je inda za ka dole sai ka nemo wanda ya sani, shi ne zai maka jagora. Idan gaban kana ban sa tiran sai ya kai ka inda za ka. To saboda haka wannan kalma idan sirata mustaqima tana ɗauke da waraka